To fa, Erling Haaland ya yi abin da ya taɓa zuciya domin girmamawa wa mahaifiyarsa. Lalle tabbas wannan abu ne mai kyau, kuma a matsayinka na matashi mai tasowa kuma ɗan da yake da uwa, ya kamata ka tsaya ka saurari labarin abin da Erling Haaland ya aikata. Lalle tabbas Erling Haaland mutum ne wanda babu irinsa, saboda abin da Erling Haaland ya yi ban taɓa ganin wani ɗan bal ya yi shi a faɗin duniya ba. Erling Haaland ya roƙi hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Norway da ta rubuta Braut a bayan rigarsa a farko, Braut kafin Haaland a jikin rigarsa domin girmama mahaifiyarsa, saboda Braut sunan mahaifiyarsa ne kafin ta auri mahaifinsa. Erling Haaland ya bayyana cewa duk wata jajircewarsa da wata ƙoƙarinsa gaje shi ne a wajen mahaifiyarsa, ficonsa kuma na bal wannan daga babansa ne, amma wani ƙoƙarinsa da wani ƙarfinsa da wani jikinsa duka wannan ya zo ne daga mahaifiyarsa. Lalle tabbas Erling Haaland ɗan Haaland ne, kuma dole mu yaba Erling Haaland irin wannan abubuwan da ya yi. Kuma a matsayinka na mutumin da yake da uwa, dole ka tsaya ka yi liking a cikin wannan bidiyon, sannan ka yi comment da moda. Lalle tabbas wannan abin da Erling Haaland ya yi abu ne mai kyau. A yanzu haka za ku ga Erling Haaland a jikin rigarsa an rubuta Braut Haaland, to wannan sunan mahaifiyarsa ne tun kafin ta auri mahaifinsa, kuma ya bayyana irin yadda mahaifiyarsa take ba shi ƙwarin gwiwa, duk wata jajircewarsa ya same ta ne daga mahaifiyarsa. Lalle tabbas Erling Haaland mun sara maka, kuma insha Allah za mu koyi da kai.